Ash Production. Bata kula kowa sai ni daren da na bata kan tashe bai tasha banza ba. Ƙaunar ka ta ci ƙarfi na wanda ita bai iya komai ba. Da an tambaye ni bayan kai zance ni ban san kowa ba. Idan ka guje ni zan kare rayuwa ta ban daina koka ba. Ta kircewan zuciya amma ya kai ni in rayu ba lallai ba. Zan yi kewa neman ka inda jewa so na ka ya shige ni kai min na alƙawarin aure. Mai martaba ta san ki da kyarje bar ni na yi kwanci da na rintse ido na keke zuwa min cikin barci. Sha Allah amarya ta aitu na bikin mu sai sun ci wanda bai san hakan kwa zai rayu ne cikin kunci. Zo ki zauna da amana ki sa kanki kafaduna kin ji shalili na dangane ni kin zamto kyaure. Soyayya na yi tunda na same ka mai ka sosai na yi sallar da biya gare ka dan kai nake duka dona an dare ko da rana buri na inganka ka ganni sannan ka yaba. Can cikin zuci kana ciki ba wanda za ya raba mu Allah ya tsara komai za a yi auren mu za mu zauna lami lau mu faranta wa junan mu. Abai ni da kai shi ne dan kai mijina ne. Insha Allah ba wacce za na aura baki ba.